zakafin da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan ramadan, ya kai ya yi azumin ko bai kai ya yi azumin ba. Barin warware wannan takaddamar ita ce, da a ce yau za a fara azumi, wane yana nan da ran shi da lafiya ko babu lafiya, sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu, idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakafin da kai a wannan gidan, in dai har za a yi zakafin da kai a gidan ana da hali, to wannan da ya rasu 1 ga watan ramadan ko 2 ga watan ramadan, to za a yi mishi zakafin da kai. na fata an gane. Shi din nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne, matukar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne. na fata an gane wannan. Da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau, sai a wayi gari gobe an yi azumi, wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi. Amma da za a haife shi a daren nan na yau, kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata, gobe sallah, to ba za a yi mishi zakafi da kai ba, domin ba shi da alaka da ramadan, ba dan azumi ne shi ba, sallau ne. ina ma'ana haka? Ba a haife shi cikin watan azumi ba, saboda ana cewa an ga wata da almuru, to watan azumi ya fita, don haka ba za a yi mishi zakafi da kai ba. Amma in aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe, to an haife shi cikin daren azumi kenan, don haka zakafi da kai ta hada hadda shi kenan. Idan kun fahimci wannan jama'a, zakafi da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan ramadan, ba wai lallai da yin azumin ba, ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba. In dai ya gilma cikin watan azumin, to za a yi mishi zakafi da kai ko da ya mutu kafin sallah. Ya kamata musulmi su gane wannan. Wannan shine abin da ya dace da sunnan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan kun fahimci wannan da kyau, zakar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi. Kar ka sake a tafi sallar idi baka ba da zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a ɗaki ko a ƙofar ɗaki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita. Na'am, wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai kayi asarar lada. Ba za ka samu ladan zakafi da kai ba, sai dai ladan sadaka gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum ba ta kai ladan zakafi da kai ba, ba ta kai ta kankara zunubai ba, ba ta kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. ina fata an gane. To idan al'ummar mu sun gane wannan, sai malamai suka ce idan akwai wani kwamiti na tattarawa da raba zakka wanda zai iya fara tattara zakafi da kai din